أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين muna gode wa Allah da ya dawo da mu a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa a wannan tasha mai albarka mai suna magani a gonar yaro sai dai rashin sani. A shirin da ya gabata mun yi bayani akan wata bishiya mai albarka wacce akwai ta a kowane jeji na gari a nan Najeriya da Afirka ma baki daya wacce ake ce mata da Hausa ana ce mata farar kaya da fulatanci yare na ana ce mata gi'edaneje, da turanci ana ce mata white thorn tree ko kuma paperback thorn tree. Sannan kuma botanical names ɗinta kuma wato ana ce mata me, ana ce mata acacia cebriana, acacia cebriana, acacia cebriana ita ce farar kaya kenan ko gi'edaneje. Mun yi bayanai a kanta, mun yi kawo fa'idoji guda 11 cikin fa'idoji 31 da take da shi, kamar yadda muka bincika a cikin manya-manyan kundaye na duniya da littattafanmu da muka gada na iyaye da kakanni da abin da musulunci ya kawo akan abin da ya shafi kiwon lafiya. Kamar yadda muka faɗa muka ce ita ta kawo magunguna ne guda 31 a bisa ƙaramin bincikenmu, amma kuma ta shafi manya-manyan cututtuka waɗanda idan ɗaya daga cikinsu ya samu sai dai asibiti ma sai babban likita. To nan za mu ƙura a kan wato ƙa'ida ta 12 ko kuma cuta ta 12 wanda wannan cin ke magancewa. Muna fata a bi mu kuma a saurare mu sosai don a fa'idantu. Kada a yi ta bugo mana waya don neman ƙarin bayani ko ka yi rekodin ko kuma ka je waje wanda ya saurare shi ya ƙara ma bayani, ko kuma in kuna neman a maimaita shiri ku ira ta suna ɗin, ko kuma ku kan Facebook ɗinmu Dr. Muhammad Wali Islamic Medicine, ko akan YouTube duka za a ga waɗannan shirye-shiryen mun ɗora su, maimakon a yi ta bugo mana waya wanda kuma gashi ba za mu iya ma mutane ba. Ƙasashe da yawa ne suke sauraron banda gida Najeriya, akwai Niger, akwai Ghana, akwai Kamaru, akwai Chadi. Duk wannan muna samun waya wani sa'in har daga Burkina Faso. Saboda haka a saurare mu saurare na basira. Ƙa'ida ta 12 ita ce gout ko kuma uric acid. Uric acid wato masana ilimin cututtuka suka ce abin da aka ci ne na jan nama shi yake zuwa ya daskare. Idan jiki ya ɗauki gwargwadon abin da zai sarrafa, sauran sai a je sai a daskare shi a cikin gaɓoɓi na jiki, zaman reserve kenan. To wannan reserve ɗin shi yake zama sai ja maka ciwon gaɓoɓi, musamman duk wanda ya haura shekara 40 zuwa 50 za ka ji a asibiti an hana shi cin jan nama. To daga wannan matsalar ne ita ce ake ce mata gout. Mun karanta a shirinmu da ya gabata ɗakwara ma tana wannan magani, ƙaronta kenan. An yi bincike cewa a wani laboratory kamar yadda muka kawo cewa an samu ɓeraye guda 50 aka saka musu uric acid, aka saka musu ciwon gaba ɗayansu shine 25 sai aka yi ta basu ƙaron ɗakwara, sauran kuma aka basu haka sai ana basu wato gram 50 a wuni. Da aka yi kwana 120 ana basu shi sai aka samu wannan uric acid ɗin gaba ɗaya saukawar was. To haka ita ma wannan gi'edanejin farar ƙaya ɗin kenan ko acacia cebriana wato tana maganin wannan ciwo ɗin. Masana suka ce idan aka samu jijiyarta aka tafasa aka tace aka sha ko aka sa zuma musamman ma ya fi ƙarfi, to aka sha sau 2 sau 3 a wuni yana maganin uric acid, yana maganin wato gout, ko kuma yana maganin naƙaras. Masana malaman addini kamar misali Dawudu bin Umar al-Amtaki a cikin littafinsa Nusatul Mubaja da kuma al-Mujarrab nasa
da kuma taskiratu dawud duk ya kawo shi da sunan naƙaras. Naƙaras shine ainihin gout, yakan magance ainihin wannan ciwo ɗin. Sannan ciwo na 13 wato shine wato gudawar jini, kwalalar jini ta hanyar bawali, ta hanyar ba haya. Masana suka ce Afirka nan bincike ya tabbatar da cewa jijiyoyi da sassaƙe da ganye wato duka na wannan da kuma ƙaron duk suna magani ainihin gudawar jini. Za a mai da su gari a dinga shan teaspoon guda a cikin ruwan ɗumi, a cikin kunu, nono da kuma ruwa, in a ruwa ne sai bayan cin abinci. Wannan kenan. Abu na gaba shine hemorrhoid, wato basur kenan, gudawar jini na basur. Basur ma akwai wanda zai sa ka dinga tsugunin jini, hemorrhoid kenan. Akwai bambanci tsakanin hemorrhage da hemorrhoid. Hemorrhage wato kwararar jini ne ta hanyoyi daban-daban. Wannan kuma hemorrhoid ɗin kuma na basur ne musamman. Akwai wanda basur ɗinsu yana nan kamar haila. Akwai lokuta na musamman wanda za su dinga tsugunin wannan jini ɗin. To wannan aka samu jijiyar ƙara, sassaƙenta, ganyenta, teaspoon guda ana sakawa a kunu ko nono ana sha ko a ruwa bayan cin abinci, yakan magance wannan. Wannan wato ana amfani da shi a wajen traditional healers a nan gida Najeriya ma, kamar yadda ainihin masana suka faɗa. An samu wannan tun shekaru aru a nan gida Najeriya. Abu na gaba, ciwo na 15 shine malaria. Can mun karanta ɗakwara ma tana maganin malaria, to dan farar ƙaya ma tana maganin malaria. Ashe kenan maganin malaria ba sai an kawo mana shi daga wata ƙasa ba. A yankin Tanzania wato tiɗin da aka yi amfani da shi ta wajen tafasa sassaƙe na farar ƙaya, ana ba da shi ga ainihin yara ƙanana domin maganin malaria, haka ma manyan. Wato a tafasa sassaƙenta, wato a samu tambulan guda da safe da rana da dare. A can a ɗakwara kuma aka ce akan tafasa da yawa, a sha tambulan guda kuma a yi wanka da ruwan, a yi haka da safe da rana da dare. Duk waɗanda suna magance malaria kwarkwas. Aka ce wancan na ɗakwara kwana 3 za a yi. To nan kuma ba adadi, sai lokacin da kawai aka warke. Na ɗakwara kuma insha Allah aka yi abun da kwana 3 komin tsananinta za ta warke. Abu na gaba shine ophthalmia. Aka ce a Afirka an gano cewa sassaƙe wato na ƙaƙƙara da ganye da ainihin fure ɗin dukansu ana amfani da su wajen maganin ciwon ido. A sha a wanke ido da su kenan. Ophthalmia shine cututtuka da suka shafi ido, ita ce ƙa'ida ta 16. Za a iya tafasawa, a tafasa su, a wanke ido kuma a sha. Yana maganin cututtukan ido da yawa, irin conjunctivitis, irin su cataract da kuma ainihin wannan short sightedness da long sightedness. Duka wa'annan yana maganin, wato gani garara ko gani sai kusa kawai ko gani sai nesa kawai. Yawa, sannan kuma abu na gaba shine ainihin wato ciwo da ake wato kumburin marena, otitis kenan, kumburin marena. Marenan ɗan adam sukan kumbura, waɗansu ma sukan koma ciki, fatar ta kumbura, waɗansu kuma suna nan ɗin amma za su kumbura dam. To yaya ake yi? Suka ce a Afirka ana amfani da sassaƙenta da ganyenta da ƙirarenta da gam ɗinta wato ƙaron wajen magance otitis wato kumburin marena. Ma'ana a sha, sannan kuma a jiƙa garin ɗaya daga cikinsu ɓangarorin nata, sai a shafa a kumburin. Musamman a samu garin sai a haɗa shi da man zaitun, garin ko ganyen ko jijiyar ko sassaƙe a haɗa da man zaitun sai a shafe kumburin, sannan kuma a zo a sha a cikin teaspoon guda da zuma. Wanne kan taimaka wajen magance shi.
abu na gaba shine na 18 shine ainihin raɗaɗi a kowane ɓangare na jiki. Aka ce dama an ce shi analgesic ne shi wannan tsiro ɗin, ita farar ƙaya analgesic ne. Aka ce ita acacia cebriana wato ana amfani da ita wajen maganin ciwon jiki, wato a tafasa a tace dole ɓangaren ta kenan, sai a saka zuma sai a sha. Abu na gaba shine na 19 shine paralysis, shanyewar gefen jiki. Shanyewar gefen jiki wannan ma na daga cikin abubuwan da suke wahal da wato mai hawan jini in ya same su. Mutum yana shan maganin hawan jini wata ran kawai sai ga abun ya kada shi, in ya kada shi to dole sai ga bangaren sa baya aiki. To ga wata garaɓasa a nan, a asibiti sai an yi wannan, sai an yi gashi, sai an ma shafe-shafe da sauransu. To ga wata garaɓasa nan, da sassaƙinta da jijiyarta da 'ya'yanta duka suna maganin paralysis. A dinga sha da zuma, teaspoon guda a sa a cikin tambulan, a sa ta ruwan zafi, a sa zuma cokali 3 a sha kafin karyawa, kafin abincin rana, kafin abincin dare. Sannan kuma a samu man habbatu sauda ko surati ko mu'jiza yar Sudan kenan, ko yar Sudan original din ba wacce aka gauraya ta ba, ko kuma yar Algeria, sai a dinga shafi kan spinal cord wato kashin gadon baya daga ƙeya har ƙasa. Sannan a shafi hannu da kafan da ya samu matsala din, haka sau 3 shafawa, wancan kuma a sha sau 3. Insha Allah aka yi na kwanaki za a iya miƙewa. Shi yasa muka ce ita wannan ta zo da manya-manyan cututtukan da sai asibiti babba sai kuma likita babba. Abu na gaba shine magani na 20 shine pneumonia. An gano cewa a Angola wato shan tea da ake yi na jijiyoyi da kuma ainihin sassaƙinta, wato idan aka saka zuma yana maganin pneumonia. Jijiya da sassaƙinta a tafasa a tace a samu tambulan a sha, in babba ne, in yaro ne ƙasa da haka, sau 3 a wuni yana maganin pneumonia. Abu na gaba shine ciwo na 21 shine zazzabi, zafin jiki. Zazzabi da zafin jiki, aka ce Afirka wato tacaccen ruwan sassaƙenta ana amfani da shi domin magance zafin zazzabi a ɓangaren yara har ɓangaren manyan ma. Aka ce idan aka tafasa za a iya wanke yaron da ruwan sannan a bashi kuma ya sha, musamman a sa zuma wanda za a bashi ya sha ɗin. Haka yana maganin zazzabi from different origin, da zazzabi ko na pneumonia ko kuma na malaria ko na makamancin wannan. Ƙa'ida ta 22 ko kuma ciwo na 22 wato shine matsaloli wato na wannan na oda da mafitsara da magudanansu. Suka ce Afirka wato jijiya ko kuma sassaƙe ko kuma ganyenta ko gam ɗinta wato ƙaronta, dukansu ana amfani da su a cututtuka na oda, musamman irin nephritis, akwai pyelonephritis, akwai nephritis. Duk waɗannan cututtuka ne da suke sa oda ta kumbura a dalilin infection ko wani abu makamancin wannan. To wannan yana maganinsa. In ciwon idan ya samu ana fama da shi sosai, to a yi amfani da wannan ƙa'ida ɗin. Kaga idan misali magungunan asibiti masu tsada ne a kai, to wannan ko mai sauƙi ne, wataƙila akwai shi a gonar kuma. A samu teaspoon guda a saka masa tafashashen ruwa na ainihin wani ɓangare daga cikin sassanta, a sa zuma a sha kafin karyawa, kafin abincin rana, kafin abincin dare. Sannan abu na gaba shine ƙa'ida ta 23 wato respiratory infections, cututtuka na kwasfan numfashi. Aka ce ɓangarorinta duka wato ana amfani da su sosai wajen infection na ainihin ƙirji, ƙwayoyin cututtuka na ƙirji irin wannan, irin su bacteria daban-daban waɗanda suka samar da ainihin TB, pneumonia da dai sauran tare da sauransu. Idan ana amfani da wannan ƙa'idar wato cikin waɗannan ɓangarorinta zai magance wannan matsala ɗin. Sai kuma ƙa'ida ta 24
shine rheumatism, wato ciwon jiki. Aka ce Afirka ana amfani da sassaƙin da jijiyar da ganyen dukansu ko kuma hanawa da ƙaron, wato a magance ainihin rheumatism, wato raɗaɗi na jiki gaba ɗaya, can na ciwo. Wannan kenan. A wannan ma yana da kyau a saka zuma. In dai babba ne teaspoon guda, ƙarami kuma rabin teaspoon, kuma ya danganta da ainihin yadda girman ciwon yake. In ciwon babba ne za a iya amfani da shi sau 3. Sannan kuma abu na gaba shine ciwo na 25, shine ake ci masa STD, wato sexually transmitted disease, cututtukan da ake samu su ta hanyar jima'i, irin su infectious diseases, candida albicans, streptococcus da dai sauransu. To waɗannan sassanta duka, su gonorrhea, su syphilis, su venereal diseases in general, wato cututtuka na gaban al'aura, wato na mace da namiji, duka ana amfani da sassanta duka ita wannan farar ƙaya ɗin. A samu teaspoon guda na garin su, ko jijiya ko sassaƙe ko ganye ko gam ɗin, a saka zuma, a tace, a saka guma, a gauraya, a sha kafin karyawa, kafin abinci rana, kafin na dare. Duka wannan yana maganin wannan matsaloli. Sannan kuma abu na gaba shine ƙa'ida ta 26. Ƙa'ida ta 26 ita ce wato matsaloli na kan fata. Matsaloli na kan fata, wato shine skin diseases kenan, irin kamar saɗaure, kamar kamar ƙuraje da dai sauransu wanda suke kan fata. Aka ce akwai waɗansu zai people na Ethiopia, ana ce musu zai, wata zuriya ce. Waɗannan zuriyoyi suna amfani da wato fulawa, wato na ita wannan farar ƙaya, wajen magance ainihin wannan ciwo. Kamar misali, a samu furinta sai a lausasa shi. Misali, sai a samu masa man zaitun, bayan ya yi laushi sai a dinga shafawa matsaloli na kan fata, duka sai magance su. Haka kuma jijiyar da sassaƙin da ganyen da 'ya'yan duk ana amfani da su a wajen magani ainihin kuturta. Wato su waɗannan mutane na zai people, wato zuriyar zai ta ƙasar Ethiopia, wato a gargajiyance suna magance matsalan kan fata har da kuturta da ɓangarori daban-daban na ita wannan baƙar ƙaya ɗin, wajen sha kenan da shafawa. Saboda haka za a yi amfani da shi, za a iya mai da shi gari ya laushi sosai, a haɗa shi da man habbatu sauda ko man zaitun a dinga shafawa. Wannan zai taimaka sosai, kuma a sha bayan hakan. Idan aka mai da su mayuka, za a iya shan teaspoon guda da ruwan ɗumi, sannan kuma a shafa wannan haɗin. Kaga sai magance abun gaba ɗaya. Sannan kuma suka ce a nan Afirka, wato ana amfani da sassanta wajen magance wato cututtuka da suke ɓata fata, ko fata kaga ta yi duhu ko ta yi wani kala daban. Wannan kenan. Sannan kuma sai kuma wani ciwo da ake ce masa spasm. Wannan ciwon wato gudana ne na damatsu, ya kasance baya yi wa bisa ƙa'ida ta ɗabi'a, sai dinga haifar da wani raɗaɗi yana samuwa a gabar da abun ya shafa. To su ma wannan da jijiyar da ƙaron da ganyen da sassaƙen duka, idan aka yi amfani da su, wato yana magance wannan matsala ɗin. Abu na gaba ita ce ƙa'ida ta 28, urinary tract infection, wato gabar fitsari, daga bladder kenan, daga ainihin jakar da take ɗauki da fitsarin zuwa ainihin al'aura. Akwai cututtuka na infection a wurin, akwai cututtuka na doɗewa ko shaƙewa, wato kaga fitsarin baya fitowa yadda ya kamata. Akwai abubuwa dai daban-daban waɗanda suke anta cututtuka. To suka ce a nan Afirka, tun zama bishiyar 'yar Afirka ce, irin su India da Pakistan duka aka ce kai ta aka yi can. Suka ce ana amfani da sassaƙinta da jijiyarta da
ganyenta wajen magance irin wannan matsaloli din da kuma duk kumburin da ake samu a bangaren ainihin jakar fitsari din kanta don ana samun ita jakar fitsarin kanta ta kumbura ko kuma bututunta din ya kumbura. To duka irin wannan in suka samu aka yi amfani da sassanta musamman aka saka zuma to yakan magance. Sannan masana suka ce jijiyar idan aka tafasa ta wato takan taimaka wajen fitan fitsari lokacin da yake wahalar fita. Suka ce mutanen Edo a nan yankinmu na Najeriya wato sukan yi amfani da ganyen wato akan UTI wato urinary tract infection. Edo people ina jin can mutanen East kenan wannan kenan. Sannan kuma ka'ida ta 29 ita ce wato worm infestation. Worm infestation shine tsutsar ciki. Tsutsar ciki tana nan kala-kala, akwai macijin ciki, akwai ƙananan tsutsotsi masu sunaye daban-daban. To haka ce a nan gida Najeriya ana amfani da wato sassaƙinta da jijiyarta da ganyenta a tafasa a tace a sha kafin karyawa. Hakan yana magance tsutsar ciki. Wato mutumin da yake da tsutsar ciki irin su macijin ciki duka zai sha ne kafin karyawa. In ya sha kafin karyawa kamar kafin abincin rana, kafin abincin dare, to duka wannan zai taimaka wajen kashe su. Suka ce a nan Afirka wato ana amfani da sassaƙe da jijiya da ganye da kuma gam ɗinta wato ƙarunta kenan a wajen maganin wato macijin ciki, tapeworm infestation kenan. Macijin cikin na yana daga cikin manya-manyan ƙalubale a ɓangaren tsutsar ciki saboda yana da wahala a wajen jinya. To amfani da wannan ƙa'idar insha Allah za a iya waraka. A samu kowane sashe daga cikin ɓangarenta ita farar ƙaya a yi amfani da shi wajen sha kafin abinci uku da ake ci a wuni. Insha Allah zai taimaka wajen magance ta. Sannan kuma idan wannan sai ɓangaren ainihin wannan rauni, masana sun tabbatar da cewa sassanta duka suna maganin ciwon rauni ko sabon rauni ko tsohon rauni. Ita ce ka'ida ta 30. Ka'ida ta 31 ita ce me? Ita ce ainihin magungunanta da ake amfani da su a ɓangaren ainihin dabbobi banda ainihin mutane. Kaga anan wato an ambata ainihin magunan da take yi a ɓangaren ɗan adam. To yanzu kuma an dawo kan ɓangaren wato mutane, wato sadaqallahul azim kenan. Wato Allah ya yi gaskiya saboda saboda wato ni'imominsa ba su tsaya kanmu kaɗai ba, kamar yadda yake ce awalam yarau anna nasuqul ma'a ila al-ardil juzur fa nukhriju bihi zar'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum afala yubsirun. Allah yake ce shin ɗan adam wato ba su gani ba ne cewa mu muka kora ainihin wato ruwa zuwa ga ƙeƙashashiyar ƙasa, muka fitar daga wannan ƙeƙashashiyar wato tsirran nan daga gare su wato dabbobin su ɗan adam suke ci har ma su kansu. Shin ba za su wa'azantu ba? Kaga anan mun irga ƙa'idoji guda 30 cif a ɓangaren a ɓangaren ainihin ɗan adam. To gashi kuma ɓangaren dabbobi a ƙasar Uganda an tabbatar da cewa jijiyoyin suna taimakawa wato wajen komawa mahaifar wato dabba da ta aihu. Idan dabba ta aihu wato wannan mahaifarta ta ƙi komawa ciki, idan aka shayar da ita jijiyoyin sai ta koma. Haka ma a nan gida Najeriya ana amfani da sassanta domin ainihin gudawa da dabbobi suke yi. Mutanen Bukusu people na Bungoma district a ainihin arewacin Kenya su ma suna amfani da jijiyoyin akan dabbobi wato domin akan ainihin wato mikin da suke samu akan fatarsu. Haka kuma mutanen Rwanda su ma suna amfani da sassanta akan ainihin maguna akan magance cututtuka daban-daban na ainihin dabbobinsu. To kaga wannan shine kaɗan daga cikin abin da muka samu muka tsakuro akan wannan itace. Ɓangarorinta duka ake amfani da su, toxicity ɗinta kuma wato gubar da take ɗauke da sai an yi overdose, saboda haka a kiyaye overdose sai a gudu tare a tsire tare. Ana nuna min cewa lokaci yayi
abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, inda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.